Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna muku yadda ake haɗa certificate watakan idan kamar misali ka yi koya wa mutane online sun gama course, so yanda za ka haɗa certificate ɗin ka ba su. Sannan kuma certificate ɗin ya kasance yana da ka sa logon ka a ciki da sunan ɗin website ɗin kuma kamfani ne da ka yi ko wani abu dai ka sanya, to zan nuna muku yadda ake yi insha Allah. So da farko dai za ka yi clicking link yana nan ƙasan description wanda aka sa Canva. So idan kai clicking kana da buƙatar ka buɗe account, idan kuma kana da account ka yi login. So bayan ka yi login zai kawo ka nan wurin wannan page ɗin, so daga nan sai ka zo nan inda aka sa search sai ka rubuta certificate kamar yadda kuke gani ga wannan inda aka sa certificate completion, so sai ka sanya shi. To za mu jira ya gama loading, idan ya gama loading zai kawo mana sample ɗin certificate ɗin da muke so. Kamar yadda kuke gani ga certificate nan kala-kala sai ka zaɓa sai wanda ka darje. Sabida haka sai ka duba ka gani wanne kake so sai ka yi selecting. Bari mu yi a hankali mu duba mu gani. Amma kamar yadda kuke gani akwai wasu masu 'yan hular sarki ga su nan an sa pro, wannan sai in kana da Canva pro. So yanzu ina wannan bidiyo ɗin ne da Canva free account. Saboda mafi yawanci Canva free account tana da templates da yawa wanda za ka iya amfani da su ma ba ka da buƙatar yin amfani da Canva pro ɗin. So daga nan kafin nan kuma za ka ga akwai wasu nan wanda aka sa sign ɗin naira, so shi kuma sai ka yi paying. So ka bi dai a hankali ka duba cikin free ɗin in kuma kana so kana iya ka yi wannan, ka yi ya yake da suna ka yi abu. Sorry in kana so kana iya ka yi subscription ɗin ko kuma ka yi paying ɗin ka biya. So za mu bi a hankali mu duba mu gani don kar mu bar bidiyon ta yi tsawo bari mu koma mu samu wanda yake ga wannan mai sauƙi sai mu ɗauke shi wannan. So kamar yadda kuke gani ga shi ya buɗe man sai in sa customize this template. So zan jira ya gama loading, in ya gama sai mu yi wannan editing ɗin shi. So ga shi nan yana ida loading, da ya gama zan buɗe shi insha Allah. Zan yi editing ɗin shi. So kamar yadda kuke gani ga shi nan daga nan inda aka sa certificate, so kana iya ka yi editing ɗin shi ka sa sunan wannan ɗinka. Kamar nan ina iya in sa Matopop. Zan maida shi capital letter in sa Matopop SMA. In kana so kana iya ka zo nan ga nan daga farko ka canza font ɗin kalar rubutun da kake so ka canza, ka maida shi misali kuma ga shi yana Montserrat semi bold ne, kana iya ka maida shi Montserrat class ko kuma ga wannan ka maida shi ko ka yi searching ɗin wasu haka da sauransu. To kun ga na canza shi, idan kana so kana iya sa script ka yi searching script kun ga ya koma ya yi ɗan tafiyar tsutsa haka, amma zan bar shi a yanda yake saboda ya burge ni shi ya sa na abin. Sai in sanya nan sai ka editing duk ka sanya information ɗin da kake so ka sanya. Idan kana so ka canza kun ga a system ne nake amfani, ko a waya ne za ka yi double clicking ne ga abun sai ya highlighting, idan ya yi highlighting sai ka canza abun da kake so. Nan kuma ka zo ka canza suna misali sunan da kake so, sunan student ɗin da za ka ba ma misali, sorry na maida shi capital letter ne. Kamar yadda kuke gani ga shi na canza, in kana so ka rage size ɗin rubutun kana iya ka zo daga nan ga inda aka sa nan ka latsa sai ka rage size ɗin rubutun ga shi nan. Kun ga yanzu yana 87.1 ne, kana iya ka maida shi 100 in kana so ka ƙara, idan kuma kana so ka rage kana iya ka maida shi 80 something ko 70 something ko 60 something. So wannan shi ne, idan kana so ka maida shi tsakiya kun ga ba tsakiya yake ba saboda na rage, sai ka latsa wannan more ɗin sai ka latsa position sai ka maida shi center. Kana maida shi center zai zama tsakiya daidai. So duk abin da kake so ka canza har wannan rubutun kana so ka yi double clicking ka canza. Idan kana son ka sanya logo ɗinka sai ka zo sai ka yi uploading logo ɗinka. Misali ina so in sa logo ɗina daga nan gefe inda na sa Matopop SMA, bari in ɗan rage mashi girma kaɗan haka, nan nake so in sa logo ɗina. So zan zo upload inda na yi uploading sai ka yi latsa upload file sai ka ɗauko shi daga system ɗinka. So amma kamar ni kun ga wannan already na riga na yi uploading ɗin shi, so zan yi searching ɗin shi a nan. Na yi uploading na yi renaming ɗin shi na sa mai sunan da nake so, saboda haka zan yi searching. Idan na yi searching sai in nemo logo na da nake so sai in sa. Misali wannan ne logon da nake so, ga shi nan transparent ne ba shi da background, kun ga sai in rage size ɗin shi sai in sanya.
kamar yadda kuke gani gashi nan na sanya. Idan kuma kana so ka ka canza colour ɗin kawai taɓawa za ka yi, idan ka taɓa sai ka canza colour ɗin. Kun ga nan saboda image ne suka sanya sai kawai sai ka sa edit image, idan ka sa edit image zai gama sai ka sacin wannan duotone ɗin sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka ɗauki ɗaya daga cikin colours ɗin nan, ba wai dole sai kana son sa ba, idan ka ɗauka za ka iya ka canza colour ɗin ne zuwa ga wanda kake so. Bari ya gama loading, I don't know why wataƙila network ɗina yana da issue. To let's say ina son wannan misali, na yi clicking kun ga zai yana loading gashi nan kun ga ya canza min colour ɗin. So in kana so ka canza colour ɗin wannan layukan guda uku shi za ka taɓa. Idan ka taɓa kun ga ga nan highlight sai ka canza. Misali ina son wannan blue ɗin, a highlight kun ga ya koma dark blue. So idan ka canza wannan shi ma a shadow ɗin kana iya ka maida shi black. Misali kun ga ya koma black, ko kuma idan na maida shi red kun ga yanda zai yi. So wannan shi ne, idan na maida shi pink shi ma kun ga yanda zai yi. So sai ka canza colour ɗin da kake so. Kana gamawa sai ka sa applied. Yanzu zan maida shadow ɗin ya zama black saboda colour ɗina ne blue. So kana gamawa sai ka sa applied. Ga inda aka sa apply nan kana latsa apply shikenan zai tafi zai shiga yanda yake. Da ka gama sai ka latsa inda aka sa share ɗin nan. To sai ka zo ka ɗan ƙasa kai wannan ɗin scrolling sai ka sa download. To za ka iya downloading ɗin shi as PNG, za ka iya downloading ɗin shi as PDF. Amma idan printing za ka yi musu kai downloading ɗin shi as PDF print. Ka taɓa nan inda aka sa PNG sai ka sa PDF print shine best for printing. Amma idan kamar tura musu za ka yi kana iya kai downloading ɗin shi as PNG sai ka tura musu. To ni yanzu da yake ba downloading zan yi ba kun ga zan bar shi as PNG ɗin shi sai in zo nan ƙasa sai in sa download. So ina downloading za a sauke min shi kan kwamfuta na shikenan insha Allah. Yanzu za mu jira ya gama yi mana downloading kuma gashi nan. Sorry na ɗan latsa na canza wani abu. So kamar yadda kuke gani dai za mu je mu duba yanda muka yi downloading ɗin shi, mu duba image ɗin nashi. Saboda haka bari in je in latsa in gano shi a downloads. Kamar yadda kuke gani gashi nan na farko saboda ban riga na canza mashi suna ba kun ga zan latsa. To ga yanda yake. To wannan shine yanda ake haɗa certificate na completion courses. Za ka yi editing komai, za ka caccanza har rubutun na nuna muku yanda ake canzawa da yanda ake canza fonts da yanda ake sa logo. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku yi sharing ma 'yan uwanku don su amfana. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Mu haɗu da wata bidiyon insha Allah.